dole zai kokawa. Inuwar ki sai na huta mai sona ni da ke a tarbar aure. Magani na so kauna ce mai sona karkabar ni in sha rana. Ga mu nan muna soyayya mai riba don akan ta za mu yi aure. Magani na so kauna ce mai sona karkabar ni in sha rana. Ga mu nan muna soyayya mai riba don akan ta za mu yi aure. Wanda zai saka ni mugu ƙarshe dai baya kyau ya canzo hali. Wanda zai hada don Allah shi ne na gari baya so ya san mai kulli. In ka hada auren sunna ya tabbata kai ma kana da ladan hali. Duk abin da kai za a yi ma in ka duba rayuwar masoya aure. Magani na so kauna ce mai sona karki balle in sha rana. Ga mu nan muna soyayya mai riba don akan ta zame aure. Lokaci din yayi dole za a bar shayi. Matsan da bincike karkayo babu daɗi don wata ran za ka sha kunya. Garin tona ne ake gano abin da ba a san an hadu da shi akan hanya. Ashe rayuwa tana da girma, marar yin faɗa baya na dama. To addu'ar iyaye take bisa kullum sai dai ka gaishe cikin kima. Magani na so kauna ce mai sona karkabar ni in sha rana. Ga mu nan muna soyayya mai riba don akan ta za mu yi aure. Tunani ashe yana da rana, mai yin nazari zai samu suna. Kaɗan zarkake zuciyarka karka sanya kowa shi ne za ka san riba. Karatu ake yi cikin duniya ba matabbata ba ce sai biyo duba. Baki shi yake furci amsar da za a bashi kuma